suka ta cewa kada ku yi fada, kada ku ɗauko rigima, ku zauna duk da zaluncin da ake muku ku yi ta haƙuri. Kana cin abinci, kana zuwa masallaci, kana zuwa makaranta, akwai firamare, akwai sakandare, akwai hadda ƙur'ani, akwai kaza, ku yi ta haƙuri da ɗan wannan zaluncin da ake muku din, a ɗan hana ka magana, ɗan mammare ka, ɗan ku yi haƙuri. Kan ɗaiɗai ko ake yi ba kan al'umma gaba ɗaya. Suka ce su san su yadda da wannan aƙida ta ahlus sunna cewa kada a yi wa shugabanni tawaye ba. Yanzu da aka yi ina Iraƙin take? An rushe makarantun, an rushe gidajen, an kashe miliyoyin mutane, an sace kudin kasar, kuma har yau dinnan kashe mutane ake ta yi. Libya da suka samu malama ahlus sunna suka ce abin nan Gaddafi yana zalunta su, aka ce ku yi hakuri, akwai abinci, akwai sutura, akwai zaman lafiya, akwai masallata, akwai kaza, ku kyale shi in yayi shekarunsa tafiya zai, wata ran Allah zai kawo canji. Suka ce sam, su kasashen Amurka sun ce ai zanga-zanga, ai tawaye. Yau da aka yi zanga-zanga ina Libya take? Gabaki ɗaya ƙasar ta lalace, zubar da rayuka ake ta yi, har sai da kai saboda lalacewa ƙasar ana kasa mutum akan titi, ana sai da shi da ake sai da nama, haka za ka an kasa mutum kamar awaki. Ni kai na akwai yaron da na fanso wani ɗanmu da aka je neman karatu da kuɗi can aka siyar da shi. To ka gani shaida ne ma akan ana sai da mutane ka gani. To Iraki aka Syria ko suka ce wannan yana zalunta su, aka ce ku yi haƙuri, mulki yake yi, zai gama, ai ba zai dawama ba. Yanzu komai yana tafiya daidai, shi kaɗai da yake zalunta mutane, ko ba ƙasai gaba ɗaya yake zalunta ba, ɗaiɗai ku ne wanda ake zaluntar su mai da al'amari ga Allah. Suka ce sam ai Amurka ta ce ai zanga-zanga, suka ɗauki zanga-zanga da tawaye. Yau gaba ɗaya makarantun ƙasa an rushe su, masallatan ƙasa an rushe su, an ƙone ƙur'anai, an ƙone maktabobi, an kashe mata da yara da ƙanana sama da miliyan, kuma yin sama da miliyan 2 ko 3 suna ƙasar waje, sun tarwatse, sun shiga ƙasashen da ba addini, wani garin ba a sallah, wani ya rabu da matarsa, wani mata ta rabu da mijinta, masifu iri-iri gashi nan sun tarwatse, ƙasar ta tarwatse saboda kin bin wannan aƙida da ahlus sunna suka ce ku yi haƙuri. Suka ce ai san ba yanzu ba zamanin haƙuri bane, zamanin tawaye ne da fito na fito. Kaga wannan aƙidar ba ƙaramin rufawa mutane asiri take ba, aƙidar cewa kada a wa shugabanni tawaye, a basu kai je kai ta sallaka. Sai ranar da suka ce mu daina sallah, ba ku wanda zai iskancin mutum ba zai ce a daina sallah ba. Dama duk abin nasu akan mulkin su ne, kada kai magana akan mulkin su, ka basu su fantama, kai ka je kai ta sallaka. In zaka kwana kana sallah, kana karatun Qur'ani, kana tajawidi, sai ma su baka gudunmuwa. Su mulkin su ne ba sa son ka taba, to ba musu mulkin su je su ta yi, tunda ba dawama za su yi ba, mulki ma ba dawama zai ba. Amma an kace sai ka ture musu mulkin nan, suna da makamai, ba su da imani, ga makamai, ga kuɗi, ga goyon baya na turai, to shi su ce a murkushe kowa, a buge kowa, dan abin da ka rasa din dan kankani da kake kuka a kai sai a zo a rasa shi gaba daya.